Akwai wani comment ne da na gani kwanaki, to da ban yi niyyar reply ba amma kawai na ce to bari in reply na shi. So da dama da ka samu muna yin videos, muna yin lesson, muna yin abubuwa daban wanda zaka ga abubuwan da muke yi. Bari mu karanta muku comment din. Comment din yake cewa wai me yasa nake koyar da mutane abin da kowa ya iya. Abubuwan da nake koyarwa suna da sauki kenan. To dalilin da yasa muka mai da hankali akan wa'innan abubuwan da kuke gani, an sanar bayar shine ba kowa ya bane iya. Idan kai kana tunanin ka iya, to a cikin kashi 100, kashi 80 ba su iya ba. Tabbas ba su iya ba, saboda mu da muke dealing da mutane yau da gobe, mu za mu faɗa maka statistic. Da gaske mutane ba su iya ba. Ma abin da ya sa muka ga dole mu yi da hankali akan wannan. Idan kuka ga akwai masu